yi masa tsayayya. Kaga abin da imana ranar litinin waccan litinin ce ko cikin ramadan ba shi sa azumi sai da aka yi 30 ba, an isa a ga wata a wannan. Ai kisfewar rana ita duniya gaba daya shekara sama da 300 bai taba irinta ba sai wannan. Yana kaɗawa duniya ƙararrawa, zinace da kuke zai sa in kifar da ita. Ai banna ake sosai. Annabi alaihi da aka yi wannan sallar da ya idar, ai faɗa ya ce ya ummata Muhammad, da musu cewa zina ya faɗi irin abin da yake cikinta na illa, ita kaɗai ya ambata. So ita ce take jawo wannan abun. Kuma in kaga an busa ƙaho na alƙiyama, saboda ita Allah zai sa a busa ƙaho. Yanzu ƙahon yana bakin Israfilu, jira yake a ce wata, amma zina ce za ta sa Allah ya ce busa shi a tarwatsa alam ɗin. Duniya ƙaramin gari ne amma da babban zunubi, kuma ita za ta ja a tarwatsa samai da duk halittar da ka sani sai a ruce ta, kuma zina ce za ta jawo. Ana ce babu abin da la ahada a gairu minallahi, haka ya ce a gaira ubangiji an yi a ce abdahu ma hurrima, a matuhu ita ma haka, bawansa namiji ya aikata biyan bukatar sha'awar da aka haramta masa, mace ta yi wannan. Shine kishin da Allah yake fiye da kowa. To yanzu ba ruwan kowa da wannan, an saki jiki ana ganin ba komai, baɗala iri-iri ga ta nan. In an zo hawa baburan haya da sauransu ba ruwan kowa, mata su haɗu maza su maɗo, ba wanda yake wa Allah kishi akan wannan. Shi kuma fa kowa kishi akan wannan. Ko lokacin da aka yi a caɓa ɗin nan da aka yi, duk wanda zai magana a lokacin sai maganar suna jawo haɗura, ana jin ciwo, ana kashe mutane. Ni kuma a lokacin na dage cewa ni ba wannan yana da ciwo, amma ni ya kamata mu taya Allah kishi. Haɗuwar maza da mata wannan shine ifi illa, Allah ya fi kowa kin wannan, amma sai zama da duk wanda zai suka ba don wannan zai ba, sai zama Allah ya zama shi ba shi da kowa nasa, wata bukata kurin ake ta yi. To yanzu abin da muka shiga kenan, komai ya haɗu ya zama wani iri, kawai son zuciya kurin ake tafiya a kai ɗoɗar. Sai dai shi Allah ya haƙuri kawai ya buɗe mana mu ji daɗi, amma mu ci gaba da masa tsayayya. Shi sa muke roƙonsa ya gyara, taimake mu, halayen mu su gyara, mu da kan gwadaban da Annabi alaihi ya ɗora mu. Sai mun yi wannan. Wanda duk bai sai to rayuwarsa daga Annabi alaihi ba inda za shi, ba inda za shi. Ina tsammanin ko ta litinin ce ne mun fito daga babu da hijira, za mu je mu gaida Annabi alaihi, ko na malami a nan Kano ya taso ya rike hannuna, tana sai kasa magana, kawai haka yake min, ina nuna Annabi alaihi kabarinsa, take wannan banda mahalicinsa ba wanda ya san shi, wannan banda mahalicinsa ba wanda ya san shi. Wanda duk yake son kansa da rahama sai ya zo na ya saita rayuwarsa sannan za ta iya tafiya daidai. Wanda duk bai saita rayuwarsa da tasa ba za ta tafi daidai ba, ko a duniya ko a lahira. To Allah taimake mu saita rayuwarmu da tasa alaihi salam, dan shi kaɗai ne yake saice da Allah, ko ibta ido bai saba ba. Shi as-sadidul musaddadu, haka yake. To da wanda saita da shi to zai tafi daidai. To Allah taimake mu mu zama mun saita da Annabi alaihi salatu wassalamu. To Allah karimi ne sai warware mana matsalolin mu kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suke gudana a yanzu, kamar misalin yawan mace-macen nan, yawan zafin nan, kamar irin waɗannan. To ai da irin sa ne wannan, ai dai sakamako ne, mace-mace fuji'a da ake. Ai dama Annabi sama yana ga masu hijira, ya ma'asharal muhajirin, suna nema ku tsari a gurin Allah, kar ku kai wannan lokacin. Sai ma zaharatul fahishatu fi qaumin qaddu,
hatta yu'linu biha illa fasha fihim da'unu wala awja'u allati lam takun fi aslafihim alfashar zina ba za ta shiga cikin al'umma ba su bayyana ta ba sa kyama sai Allah jarabe su da masifa guda biyu da yawan mace-mace da kuma rashin lafiyar da iyayensu da kakanninsu ba san irin ta ba shi muka shiga yanzu makabarta ta zama kamar gidan biki kullum ana tafiya amma da me yasa ake jin tsoron makabarta sai ka wata shida baka ko a cikin makabarta mun san wannan lokacin wata shida ba ka ga mutum ɗaya cikin makabarta ba ta babu ko tsoro yake ji amma yanzu ya aka yi wannan abin da muke shi yasa aka yi mana haka ai ba haka korin Allah yake ba la yugayyiru ma bi qaumin hatta yugayyiru ma bi anfusihim mu muka jawo in muka gyara shi kenan wannan rashin tsoron da ake rashin amincin da ake ciki da tsoro da ake ciki ai kwace gobe ba nan kuturu ta fi wannan wahala Allah ya janye abu amma sharadi daya wa adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihat la yastaklifannahum fil ardi kama stakalafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna amma sharadi daya tak ya abudunani la yushrikuna bi shay'a shikenan wannan da muka karanta shahidallahu akanta ake tauhidin nan to waye mai Allah ɗaya yanzu waye mai Allah ɗaya yanzu sai wani da wani duk wanda ka sani akwai wani abu da yake kallo in abu ya taso sai abu ya taso bana wanta